Jar hawaye firdausi Jar hawaye firdausi kaunar ki tana zuci al'amarin na iyaye ne ba zan iya komai ba sauki sai na rayu da kai firdausi ina son ka iyaye na domin Allah ku bar ni da mai suna Allah sarki firdausi kaunar ki tana zuci al'amarin na iyaye ne ba zan iya komai ba iyaye masu raba soyayya ba ku kyauta ba kuna haɗa ƙauna da kiyayya ba ku duba ba ya kuke wa 'ya'yanku dole kamar ba ku san so ba ya aza ku raba ni da firdausi kuma ban ji dalili ba wayo kaina an waye gari a cikin matsala ta soyayya a dalilin so mai sha wahala muna jinya yanzu ga mu akan kila wakala na barin duniya tunda aka raba mu da junanmu rai ba zai huta ba firdausi ba za mu haka ba su iyaye na da mahimmanci kin ji firdausi wanda ya bijire musu ya kauce kin ji firdausi karamzawa kan ofishin Allah kin ji firdausi hakuri shine mafita da biyayya sai dai ya kullum na yin kira ga iyaye su kyale yaya su masu zaɓi ra'ayi kada su manta so illatarwa yake so bai da tausayi kullum kisan kai yake na da tabbas ya kai mutane kushe yau gashi mu ma so ya zuba mu alaye da ni da firdausi na zubar da hawaye muna da kuka yana wanda bai da iyaye rayaye dace zakatan mu kuna suke yi kai babu daɗi ranar rabo da masoyi na san da cewa da kai yau bani ƙara ganin ki sai dai ya koya yaushe zan dinga jin muryarki ko na rufe idona na dinga ganin ki ko in na kwanta ki zo min a cikin mafarki ishara hawaye ki kallo na karshe sai wata rana firdausi sai wata rana firdausi sai wata rana dan daga nan a san da mun rabu kenan dan daga nan a san da mun rabu kenan firdausi Tike Adame